lokacin da na sake da nuna sai na ji tabbacin zaki rayu da ni ko bayan raina na sani. Wannan dalilin ne saka ake ta maganganu, wasu suna cewa ke bar ni in kin guje ni zuciya kin mata rauni. Na yi laifi don Allah ya fi ni, yadda nake ji kanki kamar majanuni. Sako daga zuciya ki aminta masoyiya, sannan ki sarauniya ba kamar ki a zuciya. Mai kyau zinariya kin ji sirrin zuciya, banda kamar ki cikin rai jiki da jini. So ya kai so lallai tare za a rayu, yadda nake ji kanki dan kika bar ni zan shiga sahun marayu. In ki gane san ki yana jiki da jini, in ba ki rai zai soyu. Yadda na so ki so ni, komai wuya ki rike ni, ki sani dama da hauni kamar ki babu gare ni. Da an faɗe ki a gani so ya saka maka manni. Yarda da ni yarda da ke, so sanadi ni ke ba ni sake. Kina rayuwa a domin ni, ina rayuwa a domin ke. Idan baki aiko da sake, kullum a ido kike haske. Kamata ki babu gurina, da mun da san ki a raina ka kwana. Da ma a cikin gane batu